Wani mummunan hari da 'yan bindiga suka kai ya yi sanadiyar kisan sojojin jamhuriyar Nijar a yankin Diffa. Tun daga farkon watan da ya gabata, yankin Diffa dai na jamhuriyar Nijar da ke fuskantar kai munanan hare-hare daga 'yan ta'adda na kungiyar Boko Haram, inda cikin wannan wata da muke ciki suka kai wani mummunan hari sau uku a yankin Diffa. Yawaitar dai kai hare-hare da ke alakantarwa da ake alakantawa da kungiyar Boko Haram kan sojojin Nijar na ci gaba da janyo cece-kuce a tsakanin al'ummar kasar da ke ganin ya kyautatu a ɗau mataki domin kawo ƙarshen wannan matsala. Hari dai na baya-bayan nan dai shine na farkon wannan makon wajajen karfe 11:30 na dare, 'yan ta'addan dauke da manyan bindigogi suka kai wani mummunan hari akan sojoji da ke wani sansani na sa ido na garin Bilaberin mai kimanin kilomita 36 da arewa maso gabashin Yangwemi cikin jihar Diffa. Yayin wannan hari da sun halaka sojoji kusan 12 tare da raunata wasu guda 10, kamar yadda wata sanarwa ofishin ministan tsaron kasar ta Nijar ta nuna, inda ta ce maharan sun kona kayayyaki da dama tare da yin awon gaba da wasu kayayyaki da ana amfani da su sosai. Bayan afkuwar lamarin, sojojin da ke da cibiya a garin Yangwemi sun kai ɗauki tare da bin sawu, inda suka samu nasarar murƙushe 'yan ta'addan guda 7 tare da kwato wata motar soja mai ɗauke da babbar bindiga a jiki. Sojojin dai na Nijar sun ci gaba da bibiyar sawun wa'annan mahara domin murƙushe su gaba ɗaya da kuma karɓo dukkanin kayayyakin da ke hannunsu. A cewar wata sanarwa da gwamnatin ƙasar ta sanar, ta ƙara da cewa sauran sojojin da ake zaton sun ɓace duk sun samu komawa sansaninsu lafiya ba tare da an ga gibin ko guda ɗaya ba. Sai dai da yake magana akan batun hare-haren da ake kaiwa akan sojojin Nijar, Kanal Abu Umar ya yi kira ga a sauya dabaru. A farkon watan da ya gabata ne dai wannan mummunan hari na 'yan Boko Haram kusa da birnin Diffa ya haddasa mutuwar sojoji na Nijar guda 2, ciki har da mai mukamin laftanar, inda 'yan ta'addan suka kwashi kayayyakin su masu tarin yawa na sojojin kafin daga bisani suka sake dawowa kwanaki kalilan bayan wannan mummunan harin da suka hallaka wasu sojoji. Wannan lamari dai ya sanya ministan tsaro da babban hafsan sojojin Nijar sun tare a Diffa domin sanya idanu tare da kaddamar da tsarin fatattakar 'yan ta'addan 11 ga watan da ya gabata. Sojojin Nijar dai sun halaka 'yan ta'adda ne da dama tare da kwace dimbin makamai. Koda a ƙarshen watan da ya gabata, 'yan ta'addan sun kai hari ne a sansanin sojoji da yake Bilaberin, inda wancan lokacin ma sojojin na Nijar 12 suka kwanta dama, yayin da wasu guda 8 suka samu raunuka. Sai dai ana ganin matakan daban-daban jagororin sojojin na Nijar suka ɗauka zai taimaka wajen gyara duk wasu kurakuran da ake samu a yayin da ake samun matsaloli daga masu tada kayar baya wanda suke yankin tafkin Chadi. Masu sauraro, a nan muka kawo mu ƙarshen wannan shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma. Sai wani lokaci ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu kawo muku wasu labarai in Allah yarda, domin tashar Taskar Ji da Kunne da labari ya iso da zafinsa za mu dinga kawo muku shi. Mu ne muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.